الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته barkan mu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na juma'a 21 da wata na al-muharram hijirar shugaban halitta annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1400 da shekara 44 wanda ya dace da 19 da wata na augustus watan 8 miladiyya haihuwar annabi isa ɗanna na maryam idan tarihi ya inganta shekara 2022 miladiyya bisa kaddarawar Allah subhanahu wa ta'ala wannan shine rana ta biyu kuma rana ta ƙarshe a cikin wannan daura mai tarin albarka ta littafin talkhisu sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam na babban malamin hadisi Muhammad Nasiruddin Al-Albani alaihi rahmatullahi ta'ala. A jiya mun kai ƙarshen bayanin kan qira'atul muqtadi laha, muna cikin bayanin kan karatun sura ko mun tuke akan bayanin hukuncin wanda watan yake bayan liman to ya zai yi wajen karatun sura. Mun yi bayanin abin da malam yayi bayani a kansa. Daka yau za mu tashi akan alqira'atu ba'da al-fatihati. Alqira'atu ba'da al-fatihati, karatu bayan mutum ya karanta fatiha. Me ya kamata da musulmin da yake sallah bayan ya karanta fatiha ne ya kasa? Malam yace wa yusallu an yaqra'a ba'da al-fatihati suratan ukhra. An sunanta ma wanda yake yin sallah an yaqra'a ya karanta ba'da al-fatihati bayan ya karanta suratul fatiha suratan ukhra, sura ta daban. Suna ce mutum ne karatu bayan bayan sunna da shi an sunnanta mana kuma mun karanta cikin muqaddima ma ta as-sunnatu ma wa rabban nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam malati hatta fi salatil janazati, har a sallar jana'iza ma sunna ce mutum ya karanta wato sura bayan fatiha. Kusan galiban abin da muka karanta a aikaci shine idan aka karanta fatiha a sallar jana'iza kawai sai mutum ya tafi kabbara ta gaba. To Muhammad Nasiruddin Albani alaihi rahmatullahi ta'ala ce wa yusannu, an sunnanta maka mutum ya karanta sura bayan fatiha har a sallar jana'iza ma mutum zai yi, au ba'da al-ayati ko kuma wasu ayoyi. Kenan bai zan dole ba sai mutum ya karanta sura baki daya. An sunnanta maka karatu aya ko aya biyu ko kuma wasu ayoyi da mutum yake iya karantawa fil rak'atayn al-ulayayn, a cikin raka'a biyu na farin. A raka'a biyun farin kowace sallah mutum zai karanta sura bayan fatiha. Ina fata mun fahimta. Mali yace wa yutilu al-qira'ata ba'daha ahyanan, wani lokaci ana son mutum wato ya tsawaita karatu bayan fatiha a wani lokaci, ba kullum ba. Karka zamanto masu ra'ayin riƙau a sallah kullum in ka zo a cikin sallah kana tsanantawa, kuskure ne. Duk da aikin alkhairi ne amma kuma kuskure ne, domin manzo Allah sallallahu ya ja kunnan wasu sahabban da suke yin wannan. Ka san yau da gobe sai Allah ko dan annabi Adam akwai wayar sha'ani gare sa. Idan ka zamanto mai tsanantawa a cikin sallah to matsala za a dinga samu, sai ka watse masallacin kuma ka sa ana inkarin ka, ana kyamarka. Wannan kuskure ne. To malai ya ce wa yutilu alqira'ata, an so mutum ya tsawaita karatu a cikin sallah bayan fatiha ba'daha ahyana, wani lokaci ba kullum karatu. Kenan ka zamanto baina zalika qawaman, kaka zamanto qawalan, kaka zamanto mai tsawaitawa, kuma kaka zamanto qassaran mai takaitawa. Ka dinga takaitawa kuma kana tsawaitawa.
li'aridi safarin saboda halin tafiya. Akwai wani da yana cikin tafiya ne zai zo masallaci, in ka ja dogon tafiya ka ja dogon sura kuma kaga ka ja masa aiki, sai a koma ana jiran sa a cikin mota, irin musamman masallacin nan tasha na saman hanya da mutum yake biyawa cikin sallah za ta kunce masa. Saboda wannan zamani ba zamanin sahabbai bane ko zamanin kowa da uzurin sa ne, kowa dan uzuri ne. Ina ba ta mun fahimta. Malik ke cewa au su'alin ko kuma tari, su'al tari, wani tari zai kama sa kaga ba zai iya haƙuri ba na ya zauna ya ta yin sallah da shi. Au maradin ko kuma wani rashin lafiya ne daban, wani na fama da rashin lafiya, wani ciwon ne ke gare sa, wani makamancin haka, to ka zo ka ja dogon karatu kuma ka juga masa aiki. Au buka'i sabiyin ko kuma kukan jariri, kaga wannan ana nihin ana jan hankalin masu ba da sallar da mata suke zuwa. Ka san a masallacin Annabi sallallahu mata suna zuwa sallah, to manzo Allah yake cewa wani lokaci sai nayi hammantu da in ja doguwar sura kuma sai in ji wani yaro na kuka sai in takaita saboda shi yasa manzo Allah ya ce idan mutum zai bada sallah to ka takaita, saboda akwai cikin su akwai mara lafiya, akwai wanda ke da bulaga, ko akwai mutum mai bukata. Wani zai sha maganin zahi ya shigo masallaci kuma ka ja dogo sura da shi ciki da ya buga, dole ya sallabe sallah ya kai zuwa kama dushi ko, to kaga sai mutum ya takaita. To da haka saboda wannan ababen mutum sai ya takaita. Kun san an taba kai karar Mu'azu dan Jabal, Allah ya kara masa yarda. Mu'azu yana sallah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sai ya je ungosu shi ne limami. To in yazo ya sallah da manzon Allah sai ya je ungosu ya bada sallah, sai ta zama to da cikin sallah ta zama to nafila. Sai suka kawo karar shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce annabin Allah, mu da Mu'azu kan na tsananta wani hawa suka ba sa son zuwa masallaci saboda tsanantawa da Mu'azu yake. Ran Annabi ya baci, ya ce a turidu an takuna fattanan ya Mu'azu, kana so ka bitin mutane ya kai Mu'azu, in ka je sallah da mutane karanta wa shamsu da wadduha, ka sauwaka wa mutane, kakka tsananta a cikin addini. Ga wani kuma an kawo manzon Allah la karar cewa shi kuma duk sallah ta kul huwallahu yake karantawa, shi kuma duk sallah ta kul huwallahu, bai da wata sura sai kul huwallahu. Annabi ya tambaye shi dalilin yasa kake karanta kul huwallahu, yace wallahi ina son ta ne. Manzon Allah yake cewa Allah yana son ka, yana son ta ne saboda to yana son wannan surar. To kaga kar ka zamanto kai kullun tsarantawa, kuma ka zamanto a wani lokaci a dan to wani liman ka san yaji aljuwe da yauni, wannan za a sha dogon sura. Amma ran da ya jibe da kudala, ran da kowa sai da shi hakuri, in baka yi arwalla baka samu baraka a fari. Allah ya dace da mu. Malace wa takhtalifu alqira'atu bi ikhtilafi as-salawat, karatu a cikin sallah yana caccanzawa, sassabawa sallah. Kowace sallah da irin nau'in karatun da ake mata. Fal qira'atu fi salati al-fajr atwal, karatu a sallar subahin ya mustahabbi ne, yustahabu ne wannan, an so a tsawaita karatu a sallar subahin, mutum ya ja dogon sura a sallar subahin. Malam sarki baka manta ba al-wafa, sai mutum kana barci ka ji ana qad qamat salatu, wallahi ka tashi har kai wanka, in ka ga dama sai kai wanka ba ai raka a farin ba, ka zo kuma ka tarar da sallah, saboda duk dalibai ne kuma haddata ne, ana cin qur'ani ana sha. Kaga wannan yana ya abun nan. Amma cikin inda mutane na fama, inda akwai tsohin da sun gaji, ka san yanzu masallaci ne sallar subahin sai loti zawa, yara ba su taka fita sallar subahin, musamman masu amari, ana zargin su ba za su wa sallar subahin wallahi. Da gauraye ba cika samun sallar subahin ba, in ba makwace masallaci ba ne. Allah ya dacar da mu. To sallar subahin ana so a tsawaita karatu fi sa'ir salawat, a cikin sauran salloli, karatun ya fi tsawo a sauran salloli, mutum ya tsawaita a cikin sauran salloli, ya zama subahin ta fi tsawo. Fi sa'ir salawatil khams, a salloli guda biyar an fi son sallar subahin karatun ta ya fi kowace sallah tsawo. Thumma zuhur, sannan sallar azhar. Kaga kuma yanzu in kana masallacin bakin kasuwa, in ka sha san azhar ka sha zogon karatu, ɗan kasuwa za ta tsuwa, lalladhi duk za su bar maka masallaci, saboda wani kudin zai zo masallaci fa akwai kiliyan a shagu, sai a dan dibi al'amarin. Summa al'asr, sannan sallar al'asr ita ma a dan ja dogon karatu, wal isha da kuma sallar lisha. Kaga su ne ake kowace ala tartib, subahin ta yi tsawo, sannan kuma wace sallah, sannan azhar. Kada azhar ta kai subahin tsawo, kada la'asar ta kai azhar tsawo, sannan kuma kada isha ta kai la'asar tsawo.
to sannan kuma sallar da tafi kowace sallah sauki da kamata a sauka da ce sallar magariba galiban an fi son ayi gajeren karatu haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi malace wal qira'atu fi salati al-layli atwal min zalika kullihi yin sallar dare kuma tafi kowace sallah tsawaita karatu an so mutun ya tsawaita karatu ka ja doguwar karatu ba gashi manzon Allah yana nafila ba hadisin wani sahabi da yazo iske manzon Allah na nafila ya kabarta yace sai naji manzon Allah ya dauko bakara suratul baqara yana karantawa sai yace to in annabi ya kai aya 100 zai ruku'i aka zo aya 100 manzon Allah ya tazarci ya huce aka zo yace to in annabi ya zo karshe zai rihe zai ruku'i aka zo ya huce manzon Allah ba sallallahu ya shiga suratul nisa'i ya dauko yace ka sai aka zo shi za malamai suka sabani nisa'i da ali imran wacce ce ke gaba a wannan hadisin sai da manzon Allah karanta sura guda uku bakara Ali Imran da Nisa'i a raka'a guda ce wallahi na so in warki yace na so in ware yace na yi gudun da bar abin kumya ne a ce wani na sallah ya gudu yace amma ina ba wani mutum bane sallar annabi kenan haka sallar dare mutum zai iya karantawa duk abin da kake so zaka ja doguwar sura in kana so in kaga dama kana iya karantawa nisfin Qur'ani da karanta irin yadda Imam Shafi'i yake yi aka ce Imam Shafi'i alaihi rahmatullahi ta'ala sallar dare raka'a biyu yake yi nisfin farin a Qur'ani ya karanta ya ruku'i nisfi na biyu ya kammale ya tashi shikenan kawai an kare a duk dare sai ya karance Qur'ani na Allah duk dare kuma a raka'a guda biyu kaga wannan sun mutum yana iya yi sai yayi malace was sunnatu abunda yake sunna italul qira'ati fi raka'ati al-ula shine tsawaita karatu a raka'a farin idan mutum zai raka'a tuna muka ce raka'a biyu farko ana karanta sura to abunda yake sunna shine raka'a farko ta raka'a karatu a raka'a farin ya raka'a biyu tsawo ma'ana idan za ka karanta aya 10 a raka'a farin to kada raka'a biyu ta kai aya 10 ya zama to wancan yafi tsawo ina ba ta mun fahimta raka'a farin karatun ta yafi raka'a ta biyu tsawo wannan shine abin da yake sunna wanda ya kuma al-aqbil aksi to kuma ya zo da abin da yake wajen sunna malace wa an yaj'al al-qira'ata fil ukhrayayn aqsar kuma mutun ya sayya karatu a cikin raka'o'i guda biyu na ƙarshe mafi takaitawa ya takaita karatu a ciki min al-ulayayn akan raka'a guda bin fari ma'ana karatun da zaka yi cikin sallah to raka'a biyun ƙarshe su fi raka'a biyun farko tsayi su zamanto su fi su takaitawa ka gajarta karatu a ciki qadran nisbi gwargwadon rabi da za ka yi minti 5 a raka'a farin kana karatu minti 4 a raka'a ta biyu to so ake raka'a biyun ƙarshe ka so wuce minti 2 ina ba ta mun fahimta ko fahimta yanzu misali idan mutum ya dauki sallar isha raka'a nawa ke gare ta raka'a 4 to sai kai minti 5 a raka'a farin to sunna raka'a ta bi ta kai minti 5 sai kai misalin ko minti 3 da rabi ko minti 4 ka dai takaita ko to raka'a biyun ƙarshe su kuma ka soce minti 2 misali shine abin da malai yake ne ba sai ko bai ci karatun ba sai malai ya ce qira'atul fatihati fi kulli raka'atin wannan abin da yake karatun sura kenan to karatun sura karatun fatiha a kowace raka'a sai mutum ya karanta fatiha wa tajibu qira'atul fatihati fi kulli raka'atin karatun fatiha ya wajiba a cikin kowace raka'a idan raka'a sura mai raka'a 4 ce duk raka'a sai ka karanta fatiha in mai raka'a 3 ce duk raka'a sai ka karanta fatiha amma wannan wasu ka ce akan liman kadai duk da jin mun karanto cewa wanda yake mamu zai saurari karatun liman ne wai sannu ziyaratu alaiha malaci an sunnanta maka wato ƙari akan fatiha fi raka'atayn al-akhiratayn aidan ahyanan a raka'a biyun ƙarshe da ake karanta fatiha misalin yanzu sallar magariba raka'a ƙarshe ta 3 fatiha kadai ake ko to kakka rike kullum fatiha zaka dinga karantawa ana son wani lokaci ka dinga dan karanta ko da ka kawo wata sura ko wasu ayoyi a ciki malaci sunna ne sallar lisha raka'a biyun ƙarshe kakka rike fatiha kullun ka dinga kawo wani lokaci kana kawo su surori ko kuma wasu ayoyi ka dan haura musu ka dan ƙara malace yusannu sunna ce ina ba ta mun fahimta ahyanan kuma ba kullum ba wani lokaci wala tajuzu italatu al-imam lil qira'ati bi akthar mimma jaa fi sunnati malace bai
kamata ba da liman ya tsawaita karatu fiye da abin da ya zo a sunna. Bai kamata da duk wanda yake jan mutane a sallah ba ya ja karatun da ya huce sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa innahu yashqu bidhalika ala man qad yakunu wara'ahu. Malaci take kasancewa ya tsananta akan wanda yake bayansa. Wanda suke bayan ka suna bin ka sallah to zaka iya tsananta musu. Shi kuma addinin musulunci Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, babu tsanantawa a cikin addini. Min rajulin kabirin fi sinni, watakila akwai lacciza mai tsawon shi mai manyan shekaru a bayi gare kana sallah sai ka ja dogon karatu da ya wuce ka'ida, kaga zaka takura masa. Ko au maridin, ko kuma marar lafiya wanda yake fama da rashin lafiya, wani yana fama da zazzabi ya zo masallaci, wani ciyan kai, wani ciyan ciki, wani zahi da makamancin wannan. Au imra'atin laha radi, ko kuma mace take shayarwa, mace mai shayarwa, mace ta zo masallaci kuma ga ɗanta ta aje, kaga zai dame ta da kuka ko to irin wannan kaka tsananta. Au dhil haja, ko kuma akwai wanda ke da bukata, wani zai alkawali da wani mu haɗu da kai wani lokaci kaza, sai ka ja dogon karatu. Wani kuma ana jiran shi a asibiti ya zo sayan ordonance ne ɗaya, an ba shi ordonance ya so magani, shi ɗan malati allikita ya biyo ya iske ana sallah, aka rama kallahu ustazu, sai ka ja dogon sura, kaga zai daga cikin wata sallan ko ka takura masa wallahi. Da haka kada tsawaita a cikin sallah, kai iya gwagwado, musamman irin zamanin nan a yanzu wallahi mutane yan uzuri ne. In ka cika yin doguwar sallah malam Umar, kowa zai watsi bar maka masallacin ka, wallahi kowa zai watsi bar maka masallacin ka, saboda Allah bai tilasta musu ba. Abin da yake wajibin yin sallar ne shine sallar, ko kuma a musulunci ba a son ka tilasta wa mutane. Allah ce la ikraha fi din, babu tilas. Haka kenan kai abin da manzon Allah yayi, annabi ya fi ka imani ko ya fi ka jin tsoron Allah, amma wallahi bai tsananta wa sahabbai. Wani lokaci ma annabi zai zo kaga ai sallah a tashi kan mutum ya te zuwa nashi bukatunsa. Kaga kenan kai ka zamanto kai fattan, kai ka zamanto fitanne wa al'umma. Ko da ka Saudiya in kana kallo zaka dinga ganin misalin as-sayyidul ma'ali Sudes, kaga ga sallah kul huwallahu an karanta. Ban taɓa manta wata rana sarki makamanta ba alwafa, wani dan Mali, ina jin ko dan Mali ko dan Burkina afwan, dan Cote d'Ivoire ne, afwan dan Cote d'Ivoire ne. Ana sallah to liman kin da ke ba mu sallah kullu ya ga zo kullu sai a karanta shahi bi shahi uku a raka'a, aka taso raka'a ta bi a karanta shahi da rabi. Wataran sai zo wajen malamin mu gaba ɗaya, malam Ilyas, Allah ya ƙara masa lafiya da ikhlasi. Ya ce wa malam, wai a idza sallaina bi idza jaa nasrullahi lam tasihu salatana, ko muka karanta idza jaa cikin sallah ba ta yi ba, malam ce sallah ta yi ta fa jaban liman kunne shi na tsawata cikin sallah. Bar tsananta wa mutane kawai a dinga sawwakawa. To Allah ya dacar da mu, Allah ya sa limamai sun fahimci wannan nasihar ko. Al-jahr wal israru bil qira'a, wata mas'ala anan da kaga mu hoce, to ya hukuncin wanda zamu zo malam zikata anan gaba mu bar ta mu je kanta. Al-jahr wal israru bil qira'a, bayyana karatu da kuma asirta karatu. Wa yajharu bil qira'ati fi salati subhi, malace zai asirta karatu a cikin zai bayyana karatu a sallar subahin. Yajharu zai bayyanawa a sallar subahin, za a bayyana. Wal juma'ati da sallar juma'a guda biyu, wal idaini da sallar juma'a raka'a guda biyu kenan ko a bayyana. Wal idaini da sallar idi guda biyu, duka karatu a waje ake, a bayyane ake. Wal istisqa da sallar roƙon ruwa, idan aka je roƙon ruwa duk karatun raka'a guda biyu ana yin su ne a bayyane. Wal kusufi da kuma sallar kisewar wata ko rana, duka ana yin su ne a bayyane. Wal ulayni min salatil maghrib da raka'o'i guda biyu daga sallar maghrib. Wal isha da kuma sallar isha, wannan su ne inda ake bayyana karatu. Wa yusirru biha fi salati zuhri wal asr, kuma ana asirta karatu ne a sallar maghrib, azhar da al'asr. Wa fi thalithati min salati al-maghrib, da raka'a ta uku cikin sallar magriba. Wal ukhrayayn min salati al-isha, da kuma raka'a bin karshe a sallar isha. Nan ne ake asirta karatu. Malace wa yajuzu lil imami, kuma ya dace da liman an yusmi'ahum, ya ji yadda wanda suke baya gare su suwa yake nan mamu, al-ayata ahyanan fi salati sirriya, ka dinga jiyar da mamunka aya a sallar da kake ɓoye karatu. Misali yanzu sallar azhar kana karatu, ka dauko laqad ja'akum rasulun min anfusikum, sai ka dan karanta dan bayyane, ka dan bude musu dan ji abin da kake karantawa. Mala yace ya juz, ya dace wannan.
ina ba ta mun fahimta. Kaka zauna kai kullum kawai gum kama aje gumki ba a jin abu da kake faɗa, ka dinga dan fiddo musu aya ko aya biyu sai su dan jiya. Manzon Allah sallallahu alaihi yana yin wannan, ina ba ta mun fahimta. Da aka mai su koyi wannan. Malai ce wa ammal witru, amma ita witri wa salatul layli da kuma sallar dare fa yusirru fiha taratan wa yajharu taratan. Ana son mutum ya dinga bayyana wa wani lokaci kuma ya dinga boye karatu wani lokaci kai qira'a sirriya, wani lokaci kai qira'a jahariya a sallar wutiri, shafa'i da wutiri. Ya ce wutiri shi da raka'a karshe da ake zan yi raka'a guda, wannan shi yake nihi. Ko kuma sallar da zaka dinga yi, wani lokaci ka dinga boye karatu, wani lokaci ka dinga bayyanawa. Sai ma da yace wa yatawassatu fi raf'i sauti, amma a dinga takaitawa wajen daga sauti, a dinga takaitawa wajen daga sauti. Ba gashi ba me yake da suna wannan sahabin da manzo Allah yake cewa utita mismar min mazamiri ali daud, annabi sallallahu alaihi ya biya a gidansa yana karatun alqur'ani tun annabi yake jin sa. Annabi da sai ya ce masa kai wani laqad utita mismar min mazamiri ali daud, Allah ya baka sauti irin sautin annabin Allah annabi daud. Ya ce manzo Allah da na san kana kusa da na ƙara don kajiya. Kaga ana son ka taƙaita karatu, kakka sa volume a karatu ka hana makota kwana, wani bai da niyyar yin qiyamul layli to kuma sai ka hana mai barci da karatunka, sai ka sanya dan lasfili ka daidai inda kuke ji. Ina fatar mun fahimta, amma ka daga sauti rigigigi wani ya hana mai kwana, kuskure ne, wallahi kuskure ne. Yin kwanan wajibi ne, kwanta ya huta. Shi kuma me yake da suna qiyamul layl da za a yi sunna ce kuma dan ka samu lada. To da haka sai a takaita wajen sautin, karka a wakanin Siddiq in yana sallar dare baka ba jin abin da ke karantawa, yana dai abun nan sai ka ji kukansa kan kana jin kuka saboda jin tsoron Allah, shi kukan kake ji zuciyarsa tana bugawa, amma karatun ya tawassata fil qira'a. Ma'ana ce tartilul qira'a, jerantowa karatu, jerantowa. Ma da ce wasu sunnatu, abinda yake sunna an yi rattila alqur'ani, shine ay tartili rera alqur'ani. Ana son wajen karatun alqur'ani ka dinga rera a cikin sallah. Abinda yake sunna an yi rattila alqur'ani, لا هذا an yi gasar moto ba ka saurara sannan kuma kaka zamanto mai elegance a cikin karatu, kaka zamanto mai elegance. Malace mufassiratan harfan wanda ake fassarawa harafi za a iya fassara abin da kake karantawa. Wai zayyinul qur'ana bi sauti, kuma ana son mutum ya kawata alqur'ani da sautin da Allah ya baka, to ka kawata alqur'ani da sauti. Manzo Allah ce laysa minna man lam yataghanna bil qur'an, ba ya cikin wanda bai rera alqur'ani ba, bai kawata shi ba. In abin da Allah baka na sauti to ka zauna ka rera shi, ana son ka rera qur'ani, kaka zaman to kana karanta qur'ani kamar mutum na cin awara ba abu. Ana son ya babbanta da sauti. Qur'ani yana ratsa zuciyarka wallahi, irin su maturud ana karanta yana shiga. Allah ya datar da mu. Nan ma muna da su sosai. Sai in ba su mikoro, in za su bada sallah kan wani kan. Shi yasa wallahi mutum ya bada sallah ya san Qur'ani ya fi daɗi. Wanda kuma mai sauti ya bada sallah abun akwai shauki. Musamman in ka san abun da ke karanta, zaka ji kana cikin, in zai karanta shahidi ba za ka damu ba. Amma a to ana gugunta Qur'ani ana ciwe mutunci, to yake ji ka matsu ma a sallah ne. Ba haka bane? Allah ya datar da mu. To malai yace wa yuzayyinul qur'ana bi sauti, ya kawata alqur'ani da sautin sa, wa yataghanna bihi, kuma ya rera sa, ka rera Qur'ani fi hududil ahkamil ma'rufa, a cikin iyaka na hukunce wayar suke sanannu inda ahli ilmi tajwid gun maluman tajwidi, wajen madda ayi madda, wajen gunna ayi gunna, wajen izhari ayi izhari, wajen idgami ayi idgami, wajen ikhfa'i ayi ikhfa'i. Ko
haka mutum wanda ake tafkhimi ayi tafkhimi, inda ake tarqiqi ayi tarqiqi, duka ka abun nan kinsa. Malai ce wala yataghanna, amma kada ka rera alqur'ani, wala yataghanna bihi ala alhanil mubtadi'a, kada a rera qur'ani akan alhan, akan hal sunan yan bid'a, irin da yan bid'a suke rera qur'ani, ana yi kamar ana kida, kamar ana kida, ko kuma ana gugunce wasu harufa daga ciki. Wala ala alqawanin almusiqiyya, ko kuma akan tsarin music, irin kamar da ritmin music yake tahiya game da qur'ani, kamar wannan abu ma da cikar ayi wannan. sai ma da yace al-fatahu ala al-imami, wato al-fatahu shine nignarsa da liman, a yi masa tunatar da liman a cikin sallah. Liman ne yake sallah sai yan makale saboda qur'ani gagaro ne ko, in kahimi karanta alqur'ani to sai an wayi garan wata rankan yami ya bada ka, ko bai bada mutum. Yo wanda aka sabkan mama qur'anin yami ya bada shi. Manzo Allah sallallahu yana karanta alqur'ani, so Abu Musa al-Ash'ari suna baya gare sa. Abu Musa al-Ash'ari ne ke nema, annabi yana baya gare sa. Abu Musa yana bayan manzo Allah sallallahu. Manzo Allah na karanta qur'ani cikin sallah, sai annabi ya kahi, ya kasa yi gaba, ya kasa yi baya, aka tsaya. Annabi ya san akwai mahaddata sun sani, sai da aka kare sai tambaye cewa Abu Musa al-Ash'ari, me yasa baka tada ne ba? Sai ta haba ya annabi Allah, na isa kan ni wane ni kai da isa kan ma qur'ani? Ya ce na sani, ba wannan wanda qur'ani bai gagararsa. Da haka mutum kanka ce a'a kai ka san akwai wani saboda jahilci da rashin karatu, in kana sallah sai kan makale sai ce baka irta ba sai ce baka irta ba amma da labarin wani liman da yake tsananta wa mutane, wato ranar sai ya zo shi na sallah sai ya makale, suka ce madalla. To alfatahu ala al-imam, tuna ta liman cikin sallah idan yayi mantuwa. Wa yushra'u lil muqtadi, ma ce an shar'anta mu wanda yake biye sallah an yataqassada al-fataha ala al-imam, ya nuhaci ta da liman idan yayi kuskure ko ya manta, ko yayi sotekin aya, ko kuma ya manta inda zashi, ko kuma ya canza harafi da zai canza ma'ana. Duka ana da abin da zai sa ma'anar Qur'ani ta canza, dole kada a bar liman ya huce, dole a masa intibai, a yi masa fatahi akan wannan, an nuna masa cewa akwai kuskure a cikin karatu, sai ya gyara. Idan tajja alaihi fil qira'ati, idan ya girgiza a cikin karatu, shine idan tajza, idan ya girgiza shi, idan Qur'ani ya girgiza shi, ba wanda Qur'ani baya girgizawa. To idan Qur'ani ya girgiza sa, to sai a yi masa sai a tunatar da shi ya huce, ko kuma ya manta, sai a tada shi aya ta gaba, ko kuma ya canza ma'anar Qur'ani, sai kuma a karanta masa da zai da abun. Ba kasawa bace ba, wannan ba kasawa bane. Hatta a harami ba can bane aka saka da Qur'ani a Makka, to wallahi hasu suna abun suna tsayawa har a harami. An taba wata ran su dai sai yana karanta abin nan ikhlas da zai ta makale masa ikhlas, wallahi akai ikhlas ta makale musu dai ikhlas kul wallahu ta makale. To kaga yana iya yi da kowa, dan manzo Allah ma ya faru da shi. Malai ce ar-ruku'u, to kuma sai ruku'i. Yanzu daga an yi da karatu, mi zai biyo baya? Sai ruku'i. Fa idza faraga min al-qira'ati, idan liman ya yi da karatun Fatiha, ko mai sallah ya yi da karatun Fatiha da sura, sakata sakatatan latifatan, sai ya dan shuru dan mai laushi, dan sawwakawa, shine latifa mai dan sauki, bi miqdari ma yataraddu ilaihi nafsu, ta da numfashin zai dawo. Sai liman ya dan shiru, ta da numfashinsa zai dawo. Thumma yarkau, sannan yayi ruku'i. In numfashinsa ya dan dawo, dan shiru za shi, ba da an kare, ka san wani yana kare karatu kawai minal jinnati wan nas, Allahu akbar, kakin a ce minal jinnati wan nas, hannu ya daga hannu zuwa kabbara, ko wannan kuskure ne. Malai ya ce to idan ya ida, to ya dan huta kadan, sai ya dan medo numfashinsa kadan, sai kuma ya tai kabbara. Summa yarfa'u yadayhi ala alwujuhil mutaqaddima, sai ya daga hannayensa alal wujuhi mutaqaddima, a huskokin da suka gabata. Muka ce ana daga hannu kala nawa cikin sallah jiya? Kala nawa ake daga hannu cikin sallah? Da wanne?
a wajen nau'in kabbarar daga hannu ba kabbara ba kabbara ake yi kashi uku kashi biyu ko daidai ka faɗa ko kuma daidai kunne to kabbara kala nawa kabbara kashi nawa muka ce ake yi uku ta farin mutum ya da kabbara daga hannu lokaci daya na biyu mutum ya fara daga hannu sannan ya yi kabbara na uku sai ka yi kabbara sannan ka daga hannu to duk wanda ka yi mali ya ce to ya yi shine mali ya ce sai mutum ya daga hannunsa alal wujuhil mutaqaddimati fi takbirati al ihram yadda aka koya mana yadda ake daga hannu a abin nan a kabbara harrama wa yukabbiru sai ya ce Allahu akbar ya kabbara mali ya ce wa huwa wajibu wannan wajibi yin kabbara wajibi ne thumma yarka'u sannan yayi ruku'i bi miqdari ma tastaqiru mafasilahu ta yadda gwargwadon yadda gabobinsa za su tabbatu yadda kowace gaba za ta daidaita shine mafasilu gabobi yadda kowace gaba za ta tastaqiru ta tabbata abin ya daidaita wa ya'khudhu kullu udwin ma akhadahu kowace gaba ta doki udwin kowane bangare ya doki makomarsa ya doki hurinsa ya samu hurin da ya tabbatu malace wa hadha rukunun wannan rukuni ne to sai malai ya zo mana da yadda ake yin ruku'i sai ya ce kayfiyatul ruku'i wa yada'u yadayhi ala rukubatayhi ya dora hannayensa akan guwayunsa wa yumakkinuhuma min ar-rukbati kuma ya tabbatar da su akan guwayya wa yufarriju baina asabihi kuma ya bude tsakanin ɗan faruttansa kakka matse ɗan farutta ka annahu qabidun ala rukbatihi kamar yana jimke guwayyan wa hadha kulluhu wajibun malace wannan dukkanin sa wajibi ne zamu nuna in muka zo karshen bayanin malace waya muddu zaharahu bayan ka shimfida hannayenka akan guwayya ka miƙar da su ka tabbatar da sun abin nan ka san akwai wanda shi ba guwayi wanda suke rikewa wasu suna rike damtsan kafa ko kaga mutum ya rike wani ma za ka shi kamar ismar yake yaga sai har da ije kafa yake tawo an yi rukuyi amma nusun dai kasa to abin da yake wajibi hannayenka ka bude su ka jimke guwayunka kuma ka bude su ka mace su kan mutum ya mace su ya budar da su shine abin da malai yake ruhi malai ce waye muddu zaharahu shi kuma bansa ya miƙar da shi wa yubsituhu ya shimfida sa hatta law subba alaihi alma'u lastaqarra tai da koda an zuba ruwan sun daidaita wa hadha kulluhu wajib malai ce wannan wajibi ne ana son mutum ya bansa ya tai libur ya tai da miƙe koda an aza wani abu mai ruwa to zai iya tabbatuwa yace wala yahfudu ra'sahu kad ya sunkuyar da kansa gasa wani zai miƙa da kansa zai miƙe amma kuma kansa zai yayo kasa kamar tsuntsuna shan ruwa mun fahimta ba sa kun gane ba wasu suna sun kuyar da kansu to ba sun kuyar da akai ake ba kayin zai tahi daidai ne da bai wala yarfa'u kuma kada ya daga kan sama wasu na dan daga kansu sama wasu kuma suna sunkuyawa walakin yaj'aluhu musawilan li zahrihi malace sai dai yana sanya shi wato ya daidaita da bai da kai da ban su ake su daidaita sai ce mi wayu ba'idu mirfiqaihi an jambaihi ya nisantar da waton mirfaqaihi hannayensa zira'insa ko ya nisantar da hannunsa an jambaihi akan kubinsa shi ake cewa kubi nan ko to kubi mutum ya nisantar da hannayensa akan kubi ka san akwai wani in ya zaga ga duk ya matsa kamar mai jin sanyi kun gane kamar kaza ta sha ruwa kaga duk ya tamure huri guda to malai ce mutum ya nisantar da almirfaqaini sune wannan hannu ko to mutum ya nisantar da wannan guyar hannu akan kubinsa wannan shine almirfaqain nan to mutum ya nisantar da shi wai ya kulu sai ya ce fi ruku'ihi a cikin ruku'insa subhana rabbiyal azim tsarki ya tabbata da ubangiji mai girma thalatha marratin so uku au akthara ko kuma fiye haka mutum zai iya faɗa so uku ko so biyar ko kuma so bakwai abin ya zamanto witiri ina ba ta mun fahimta kaifiyatul ruku mun fahimta masha Allah
akwai kuskure da yawa da mutane suke cikin ruku'i. Yanzu misali galiban wasu suka zo ruku'i, wani kaga haka yake sai ya so kai kan shi haka kamar mutum yana noma kaga ya kai kasa ko wasu kuma haka suke yadda mutum ya dan yi haka kamar za a dora masa jaki kaya. Abinda mala yake nihi shine mutum ya tafi mutasawiyan hannaye su haka zaka shi da su mutum ya kake haka kake rike nan abuwa ya zaka rike sannan kuma kake haka mala yake mutasawiyan kuma yana jin baina ne da go kan haka zai mutum ya tafi haka kenan kan shi kasuwa ne kuma ka dauko shi sama kwari ina ba ta mun fahimta mafhum sannan kuma mutum zai daga kallon inda yake dora goshinsa a ciki. Allah ya datar da mu. Ba da ce taswiyatul arkan daidaita rukunai wa min as-sunnati ma na daga cikin sunna an yusawi bainal arkani fi tuli mutun ya daidaita tsakanin rukunai a cikin tsawo fayaj'alu ruku'ahu wa qiyamuhu ba'da ar-ruku'i wa sujudahu wa jilsatuhu bayna sajdatayn qariba min as-sawa'i. Ana buƙatar mutum ya sanya ruku'insa tsawon lokacin da mutum zai ɗauka wajen ruku'i wa qiyamuhu ba'da ruku' da kuma tsayu da za ka yi bayan ka dago daga ruku'i to su zama to kusan daidai. Tsawon lokacin da ka ɗauka wajen ruku'i tsawon lokacin da za ka yi idan ka taso daga ruku'i. Idan ka yi minti ɗaya a ruku'i to in ka taso ka yi minti ɗaya. Idan ka yi minti biyu a ruku'i to in ka taso kakin ka je sujada ka yi minti biyu a sajada. Shi abin da malai yake nihi. Sannan kuma zaman da ake yi zaman abin da mai sajada da zaman da za ka yi kuma duk su zaman to lokacin mai da lokacin daidai ne. Sannan kuma tsakanin ruku'i da sajada duka su zaman to lokaci iri ɗaya ne. Shi abin da malai yake nihi. Ina ba ta kun fahimta. Malai ce wala yajuzu an ya qara alqur'ana fi ruku'i. Bai dace ba a karanta qur'ani a cikin ruku'i. Ba a karanta qur'ani cikin ruku'i. Wala fi sujudi haka ma ba a karanta qur'ani a sajada. Cikin sajada ba a karanta alqur'ani sai al-i'tidalu min ar-ruku'i daidaitawa daga ruku'i summa yarfa'u sulbahu sai mutun ya dago gadan bayansa shine sulbahu bansa mutun ya dago gadan bayansa min ar-ruku'i daga ruku'i wa hadha ruknun ma yace wannan rukuni ne wa yaqulu sai ya fada fi athna'il i'tidali a lokacin da yake daidaituwa yace sami Allahu liman hamida Allah ya ji mai gode masa da liman da mamu kowa zai ci sami Allahu liman hamida wajibi ne wa hadha wajibun kake ce a'a kai mamu ne a'a har mamu zai ce sami Allahu liman hamida saboda mi kalmar wajibun malai ce wajibi ne ina ba ta mun fahimta wa yarfa'u yadayhi inda al-i'tidali ala wujuhil mutaqaddima lokacin da zaka daidaita kuma ka daga hannayenka akan huskokin da suka gabata ko daidai ko kuma daidai kunnanka summa yaqumu mu'tadilan sannan ya tsayu mu'tamidan mu'tadilan yana daidai yana miƙaƙe ya miƙu mutma'innan a natse hatta ya akhudha kullu azmin ma akhadahu har sai kowane kashi ya koma hurinsa sai kowane kashi ya koma gunsa wa hadha rukun malai ce wannan daidaituwar rukuni ne kenan ashe wanda zai taso daga ruku'i bai mi tsayu ba sai ta sajada ana nihin ya bar mi wanda ya bar rukuni cikin sallah bi hukuncin sallarsa ta ɓaci ina kasan akwai mutane da yawa wanda ba sa daidaita wannan wa yaqulu fi hadha alqiyam to sai ka tsayu komi ya daidaita a gabarka sai ka faɗa ka ce rabbana wa lakal hamdu ubangijinmu gare ka godiya take mun fahimta ko na a asal ba su cewa mi ba sami mamu ma za su faɗi sami Allahu liman hamida sannan kuma sai a zo da mi sai a zo da rabbana walakal hamd mun fahimta wa hadha wajib malace wannan wajibi ne ala kulli musallin akan kowane mai sallah walau kana mu'tamman koda kokoyo yake koda yana biyar sallah ne koda mamu ne koda an jagorance shi sallah ka sanya liman gaba to wa'annan ababen zaka faɗa zaka ce sami Allahu liman hamida kuma zaka ce rabbana walakal hamd ina fadar mun fahimta Allah ya datar da mu shi yasa ce ya kamata kowa ya karanta sifatu salatin nabi saboda kuskure su yi a cikin hatta masallacin na ahlus sunna akwai matsala malace wa yusawi baina hadha alqiyam ya kuma daidaita tsakanin wannan ruku'i tsayuwar war ruku'i fi tuli kama taqaddama
a cikin wannan tsayuwar da ruku'i ma'ana gwargwadon lokacin da ka ɗauka a wajen ruku'i gwargwadon lokacin da za ka yi idan ka taso daga ruku'i kamar da bayani rage ya gabata sai ma da ce as-sujudu yin sajada thumma yaqulu sannan ya ce Allahu akbar ko ban ji ba fa innahu wirdul qiyami malata fa innahu wirdul qiyam kaga shi rabbana walakal hamd malata wuridi ne na tsayuwa addu'a ce ta in an tsayu sai an tsayu ake yin ta amma tasmi'u amma jiyarwa fa wirdul i'tidal cewa sami Allahu liman hamida shine at-tasmi'u ina ba ta ku fahimta amma tasmi'u amma cewa sami Allahu liman hamida fa wirdul i'tidal shi wuridi ne na in an daidaita amma rabbana walakal hamd shi kuma wuridin tsayuwa ne kusan aiki biyu ne fa akwai idan mutum ya taso misali ba na yi rukui ba na taso sami Allahu liman hamida wannan sami Allahu liman wuridi ne na tashi to rabbana walakal hamd shi kuma ka tsaye kenan wuridi ne na mutum ya tsaye ina ba ta mun fahimta ko ina daga da addu'ar shi da haka kenan daga yau duk wanda bai cewa sami Allahu liman hamidahu kenan bai daidaita ba kenan bai al-i'tidalu ba sai ya gyara malace wai sahu wannan mun karanta shi as-sujudu yin sajada summa yaqul na'am to zamu zo kan shi ai malam zai kawo shi shi nan malam zai kawo shi malace summa yaqulu sannan yace Allahu akbar wujuban cewa Allahu akbar wajibi ne zuwa ina sajada wa yarfa'u yadayhi ahyanan kuma ya dinga daga hannunsa wani lokaci ba kullum ba ake daga hannu idan zaka je sajada ka dago to wani lokaci ka tahi ba tare da ka daga hannu ba wani lokaci ko mutun ya daga hannayensa ina ba ta mun fahimta kenan sai ka dinga dace canzawa yau ka dan daga hannu gobe ka bari ko wannan sallar ko wannan raka'ar ka daga hannu ko raka'a ta tahi ka daga hannu sai ma da yace al-khuru ala al-yadayn faduwa akan hannaye kusan gun sajada mutane sun rabu kashi biyu wasu hannayensu ke fara zuwa wasu kuma goyayya yanzu wani in zai ta sajada haka yake sai ya ta goyayyansa sannan ya dana hannunsa galiban wasu in za su sajada sai ga mutum ya tafi haka buwa take rigan hannu zuwa to abin da yake sunna shine mutum ya fara dora hannayensa kafin goyayya ina ba ta mun fahimta sai zama ta al-khururu ala al-yadayn Allah ake fara dorawa sai an dora hannaye sannan goyayya su zo baya ina ba ta mun fahimta shi da karatun da malam zai muna malam yake cewa thumma yakhiru ila sujudi sannan kuma ya fada zuwa sajada ala yadayhi akan hannayensa yad'uhu ma qabla rukubatayhi ya dora wa'annan hannayen kafin goyayya su zo yace bi hadha amara rasulullah sallallahu alaihi wasallam da wannan ne manzon Allah yayi umarni haka annabi yayi umarni ayi wa huwa thabitun ankum haka manzon Allah ya tabbata yana yi min fi'ilihi daga aikin sa wana ha manzon Allah ya hana an tashabbuhu bi barukil ba'iri mutun yayi faduwa irin ta kama da faduwar raƙumi kusan raƙumi sai buwayya sun zo sannan hannaye su zo wanne ne tsaya cikin game da raƙumi ina ne tuni ina ne hannaye raƙumi ban goyen raƙumi ina na suke a ku dai ba ku gani in raƙumi zai zauna wanne yake ware azawa ban ji ba raƙumi gaba yake ware zaunawa gaba goyensa suke ai in ku lura bayan kawai kallaye ne ko gaba ne goyen suke to shi da malaka yake cewa ai malaka ya bayani yace huwa inna ma yakhiru ala rukbatayhi allatayn huma fi muqaddimatihi shi yana faduwa ne akan goyensa sai
wannan ya su zo a cikin sallah. Malace fa idza sajada, idan mutum ya sayye sajada wa huwa ruknun min sujud akan hannayensa, kuma sai ya shimfiɗa su, sai ya shimfiɗa su, kaka dunkule hannayenka. Ka san akwai wani musamman in ya saka horar rigarsa kuma babu tafi inda zai sallah ga kina dan abin to sai ka shimfiɗa su in jimalan. Wa yadummu asabi'ahuma sai kuma ya matse yan yatsunsa. Wa yuwajjihuhuma ila alqiblati, ya fuskantar da su alqibla. Wa yaj'al kaffaihi hazwa mankibaihi, ya sanya tafin hannayensa wato daidai epolkinsa. Wa taratan yaj'aluhuma hazwa al-udhnaini, wani lokacin kuma ya sanya su daidai kunne. Kenan kashi nawa? Kashi biyu, ko daidai epol ko kuma daidai kunne. Wa yarfa azra'aihi anil ardi, ya daga hannayensa zira'insa akan ƙasa. Wujuban mala yace wajibi ne. Wala yumsituhuma, kar ya shimfida su bastal kalbi, yadda kare yake shimfida hannayensa. Wa yumakkinu anfahu, kuma ya tabbatar da hancinsa. Wa jabhatuhu, da kuma goshinsa min al'adi akan ƙasa. Wa hadha rukunun, wannan rukuni ne. Wasu na aza goshi ba su aza hanci, kuskure ne. Wa yumakkinu aidan rukubatayhi, kuma ya tabbatar da guwayensu sun tabi ƙasa. Wa kadhalika atrafa qadamaihi, kuma kamar haka ne watan saman in yatsu su ne atraful qadamain. Wa yunsibuhuma, kuma ya kafa su. Wa hadha kulluhu wajibun, wannan wacce wajibi ne. Wa yastaqbilu bi atrafi asabi'ihima alqiblata, ya kuma fuskantar da abin nan kan in yatsunsa su dibi alqibla. Wa yarissa aqibatihi, sannan kuma ya dunkusar da waton aqibihi bayansa. Ya matse abin nan yake cewa dudduke shine aqib. Ya matse, ya russu aqibaihi, ya matse duddugensa. Kenan misali abin da malai ya karantar da mu da fari, idan mutum ya tafi sajada, malai ce ya dummu ba zira'aihi ba asabi'ahu, kenan hannayensu za su bi haka ko su bi alqibla, wasu suna yin haka. Wani za ka shi kawai ya aza hannun wata ko'ina, sannan kuma ya sanya su daidai kafa da haka kenan, ko mutum ya aza su haka ko kuma ya aza su haka. Ina ba ta muku ita kaga daidai kunne ko kuma daidai ina, wasu suna yi haka ga mutum ya yi haka kuskure, ga mutum ya yi haka sauran kuskure. Sannan kuma mali ya ce kada ya shimfiɗa hannaye haka, kada mutum ya yi haka sallah, ba a haka, ba a yi kuskure, annabi ya hana. Sannan kuma dole ka tabbatar da hancinka da goshi sun taɓa ƙasa, wasu ana ɗauke goshin su abin nan hanci, ba su aza hanci. Duk wanda ya sallah da aza hanci ba to bai sallah ba, wani abu ne na musamman na daban, ba sallah ba ce. Sannan kuma abu na gaba daya guwar ya su masu ɗari ƙasa dole. To kuma abin da ya shafi atraf shi ne wannan nan ne atraf, saman ɗan yatsun mutum. To wayannan idan ka zo sallah su kuma da zaɓe su, sai mutum ya sajada kenan ko, to sai kai musu haka, su kalli alƙibla. Ina ba ta muku ita, ba a haka kuma ba a haka, wasu suna yi haka ko, to haka za ka yi sai ka haka su fuskanci alƙibla. Ina ba ta muku ita. Duka yin mutum yana wallahi ba ka gane ana kwaba, sai kana sallah bayan wasu, sai ga rikicin ya yawa. Ina ba ta muku ita. Ba a buɗe dudduge, gabe da dudduge ake cikin sallah. Allah ya datar da mu. Malati al-i'tidalu fi sujudi, daidaitawa a cikin sajada. Wa yajibu alaihi, ya wajiba gare sa an ya'tadila fi sujudihi, ya daidaita cikin sajadarsa. Wa zalika bi an ya'tamida fihi i'timadan mutasawiya, malati ta da zai waton zai abin i'timad, zai dogara a cikin sajadar nashi, dogaro na daidai ala jami'i a'da'i sujudihi, akan gabobin sujada guda bakwai. Gabobin sujada guda nawa ne? Guda bakwai. Malati wahiya sune aljabhatu, goshi, wal anfu da hanci ma'an tare, kaga da hanci da goshi su tabo kasa. Wal kaffari, da kuma tafin hannu guda biyu. Wal rukbatani, da kuma guwayya guda biyu. Wa atrafil qadmaini, da kuma watan kan sama yan abun nan yan yatsun mutum. Wa man itadala fi sujudihi hakaza, malaci duk wanda ya daidaito a cikin sajada haka,
faqad itma anna yaqinan tabbas ya daidaitu ba shakka a ciki wal itimanu fi sujudi malace natsuwa a cikin sajada rukunun aidan shi ma rukuni ne ina ba ta mun fahimta wa yaqulu sai ce fihi subhana rabbiyal a'la ubangiji tsarki ya tabbata wa ubangiji al'a'la madaukaki salasa marratin so uku au akthar ko kuma fiya haka wa yustahabbu an so an yukthira du'a fi ya yawaita addu'a a cikin sa fa innahu madinnatul ijaba saboda huri ne da ake sa ran cewa in kai addu'a ana karba madinnatul ijaba wurin da ake kyautata ake zaton in kai addu'a za a karba ashe idan mutum ya subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi so uku ko so biyar to sai mutum ya yi sai ka roki Allah cikin wannan sujudar ta kai ka kuskura ba kai addu'a ba wa yaj'ala sujudahu qariban min ruku'i mala ce ka sanya ruku'inka da sajada su da mun to daidai fi tuli a wajen tsawo kama ta kaddama in kai minti ɗaya a ruku'i to in ka to sajada kai minti ɗaya in kai minti biyu a ruku'i a sajada ma kai minti nawa kai minti biyu shine sunna wayar juzu mala ce ya dace a sujuda mutum ya sujada alal ardi akan ƙasa wa ala ha'ilin ko kuma akan wani kyalle bainaha wa bainal jabhati tsakanin sa da abun nan kinsa mutum ya sa wani kyalle da zai shingidawa da zai sha make tsakanin sa da ƙasa ba dole sai goshinka ya ɗauko ƙasa a'a abinda ake so da ya tabo ƙasan da ka tabbatar da ya tabo ƙasa ba dole ba sai ya yi alamun ƙasa min thawbin ko kuma wani tufafi mutum zai sanya riga ya shimfiɗa sai ya salla kai ko au bisatin ko kuma moket shine bisat moket au hasirin ko tabarma au nahawihi ko kuma makamancin wannan shi duk abin da ka shimfiɗa in dai mai tsarki za ka yi sallah to ba dole ba sai ka kuma ka zo ka ɗauko ƙasan abin da ake so dai shi tabo shira da ƙasa to goshin ka ya tabo ƙasan malai ce wala yajuzu an ya qara alqur'ana bai kamata mutum ya karanta alqur'ani wa huwa sajidun yana cikin sajada in ana sajada ba a karanta qur'ani aliftirashu wal iqa'u bayna sajdatayn to idan mutum ya sajada ya taso to zama kashi biyu ake ko mutum ya iftirash shine ya shimfida tunanunsa ko kuma ya iqna ya waton ya tsungume tunanu ya yi tsugunni ko kuma mutum ya shimfiɗa su malaka sun mayar fa'ura asahu mukabbiran sannan kuma ya daga kansa yana mai kabbara wa hadha wajib wannan wajibi ne wa yarfa'u yadayhi ahyanan kuma wajen sajada ma in ka taso zaka iya daga hannunka wani lokaci kayo sajada ka taso to kana iya daga hannunka ce Allahu akbar babu laihi kuma kana iya ma bakin ma babu laihi ba summa yajlisu sannan ya zauna mutma'innan yana natse hatta yarja kullu azmin ila mawdi'i sai kowane kashi ya koma gunsa wa huwa rukunun wannan rukuni ne wa yafrishu rijlahu al-yusra mace ya shimfida kafarsa ta dama ta hagu afwan kafar hagu fa yaq'adu alaiha sai ya zauna akanta wa hadha wajibun wannan wajibi ne wa yansabu rijlahu al-yumna sai ya kafa kafarsa ta dama malace wa yastaqbilu bi asabi'aha al-qiblata an yatsunta kuma sai su dibi al-qibla wa yajuzu al-iqla'u ahyanan kuma ya dace wani lokaci mutun ya tsuguni wa huwa an yansiba ala aqibihi wa suduri qadamihi shine mutun ya zauna akan dugadugansa ko kuma wato akan cinansa wa yaqulu sayyati fi hadhihi al-jalasati aw wannan zama Allahumma ighfirli warhamni wajburni warfa'ni wa'afini warzuqni ma'ana Allah ka gafarta min kai min rahama ka tilasta ni bin sunnar annabinka kuma ka daga darajata ka bani lafiya ka arzikta ni to game da abin da ya shafi zama mu dan gwada kadan sai mu huce abin da malaki ni da al-iftirash malam Jabir shine kawai mutun ya zauna haka yace ka shimfida kafa ta hauni kenan haka sai mutun ya shimfida kun ga na zauna akan ta mutun ya zauna akan kafa ta to ta dama sai mutun ya kafa ta sai ya kafa ta haka kuma su ma in ya su kalli al-qibla idan ba a haka cikin sallah ba a haka kuskure ne ba a yin haka ina ba ta mun fahimta ko kuma mutum ya wannan zaman ba a yi cikin sallah ko kuma mutum ka gashi duk yayi haka abin da za ka yi al-iqla shine haka wannan shine iqla mutum zai yi amma tsakanin sujuda da sajada ka sajada haka Allahu akbar to
ka taso za ka iya ka zauna a kansu haka sai kuma ka koma banda zaman tahiya ba a zaman tafiya haka ko kuma mutum ya yi Allahu akbar ka taso sai ka ana su haka ka tabbatar da sun kalli alƙibla mun fahimta masha Allah mu fara kafa in yatsu su kalli gabas mutum ya da sajada da wanda su ake su zamanto ni ko da wani lokaci kana zaune za ka ta sajada ta biyu kana ka daga hannunka kuma kana zaune misali haka tsakanin sajada da sajada ta biyu aka yi daga hannu a cikin sallah ina ba ta sai sajada ta saniya sajada ta bi wa hiya rukun aida ita ma rukuni ce wa yasna'u fiha ma sana'a fi ula abunda a cikin raka'a farin shi zashi aljalasatul istiraha zaman hutu cikin sallah ba ta fa idza rafa'a ra'sahu min sajdati saniya idan mutum ya dago kansa daga raka'a ta biyu daga sajada ta biyu to wa arada nuhuda yayi nuhin ya miƙe annuhudu miƙewa ila raka'ati thalitha saniya zuwa raka'a ta biyu kabbara wujuban sai mutum ya kabbara wajibi wa yarfa'u raydaihi ya daga hannayensa shi ma zaka iya daga hannaye zaka iya daga hannayenka wa yastawi sai ka daidaita qabla an yanhada kakin ka miƙe qa'idan kana mai zaune ala rijlihi al-yusra akan kafuka ta dama mu'tadilan kana mai daidaituwa hatta yarji'a kullu azmin ila mawdi'ihi sai kowane kashi ya kuma gunsa ashe idan mutum ya zo zai tashi kafin ka miƙe to sai ka zauna shi ake ce ma jalsatul istiraha malati ar-raka'atu saniya raka'a ta biyu summa yanhadu sannan ya miƙe mu'tamilan yana mai dogaro alal ardi akan ƙasa al-maqbudataini biyadaihi al-maqbudatayn da hannayensu da ya jimke ashe hannaye jimke su ake yin za a tasowa kama yaqbiduhum al-ashin kama wanda zai durƙusawa in mutum zai durƙusawa ya yake sai ya jinƙe hannu ko to haka kai ma in zaka tasowa sai ka jinƙe hannu misali haka a gurguje idan mutum ya yi da zama ya yi josin istiraha zaka miƙe to in zaka tashi haka zaka ina ba da zaka jinƙe hannayen ka ne ba haka zaka yi annabi sallallahu alaihi wasallam yana jinƙe hannayensa malam ya kama a cikin littafin saboda sunna ka jinƙe hannayenka kuma yaso samu ne su ma'an baruta wa'annan su kalli al-qibla saboda komai so ake ya kalli alƙibla ina ba ta mun fahimta muna yi ne a gurgurci saboda muna so mu ida littafin mali yake cewa kama yaqbiduhum al'ajin kama wanda yake durƙusawa yake jinƙe hannayensa ila raka'ati thaniya wa hiya rukun wannan rukuni ne wa yasna'u fiha ma sana'a fil ula abinda kai a raka'a ta farko shi za ka yi a raka'a ta biyu illa annahu sai da shi la yaqra'u du'a al-istiftah mutum bai karanta addu'a budin sallah wa yaj'aluhuma aqsara min raka'ati al-ula sai ya sanya wannan raka'ar tafi waccan zama gajera karka ja kan misali kuskure ne ka karanta rabin shahi a raka'a farin raka'a ta biyu ka karanta shahi guda kuskure ne karatun raka'a farin yafi raka'a ta biyu tsawo in ka karanta shahi biyu a raka'a farin to in za ka yi raka'a ta bisa karanta raka'a shahi ɗaya ko shahi ɗaya da rabi amma kada ya kai wancan tsawo shi ne abin da malai yake nuhi mun fahimta aljulus litashahhud zama yin tahiyya fa idza faraga min raka'ati thaniya idan ya kare raka'a ta biyu qa'ada litashahhudi sai ya zauna don yin tahiyya wa huwa wajibun malai ce wannan wajibi ne mutum ya zauna ya tahiyya wa yajlis muftarishan ya zama iri da zaɓin ka zauna ka shimfiɗa ƙaho ka ta hauni ka kafa ƙahon dama suna kallon alƙibla bi ta ‘yan yatsunka
lakin sai dai mala ce la yajuzu al-iqla'u huna anan ba a tsugunni wajen tahiyya mutum ba zai zo tahiyya ba yayi zaman haka sai haka a zaman tahiyya ba a yi haka sai da mutum ya yi firash kashin da wannan ka zauna kuskure ne ana tahiyya kaga mutum haka kuskure ne annabi bai karanta da wannan abin da annabi karanta dole ka zauna haka kashin da sanan da yi kai tafiya ina ba ta mun bai mafhum tayyib mala yake cewa wa yadau kaffahu al-yumna ala fakhidhihi ya dora hannunsa na dama tafin hannunsa na dama akan katattarsa wa rukbatihi da goyyansa al-yumna ta dama wa nihayatul mirfiqain da kuma karshen waton kukinsa al-ayman ala fakhidhihi ya zamanto akan katattarsa la yab'udu anhu kari ni sata da shi ma'ana bar mu ila sai mu nuna wa yabsutu kaffahu ya kuma shimfida tafin hannunsa al-yusra na hagu ala fakhidhihi akan katattarsa wa rukbatihi al-yusra da kuma waton goyensa na nami na goyensa na hagu wala yajuzu ma ce bai kamata an yajlisa ya zauna mu'tamidan ala yadihi mutum yana dogara akan hannayensa wa khususan al-yusra musamman ma zama na musamman ma hannun hagu abinda malai yake nihi idan zaka zauna to ka dora hannayen ga wannan da zamanto kutin yana saman alfahizai ka tattara haka shi ma wanda da mutum yana saman ka tattara to akwai wanda suna yi haka mutum bai kamata mutum ya dogara da hannu ba in ma zaka dogara in ta kama to hannun dama ya kamata ka dogara da shi da ba ta mun fahimta sai malai ce mu yi da tahrik sai mu yi sallah ko malai ce tahrikul isbi wan nadhur ilayhi motsa hannu a cikin sallah da kuma dubi zuwa gare sa ana motsa hannu idan ana sallah wa yaqbidu asabi'a kaffihi al-yumna sai mutun ya jimke watan an yatsun sa na hannun dama kullaha gaba ɗaya zaka jimke gaba ɗaya wa yadau ibhamahu sai mutun ya dora ibham wannan shine ibham babban horce ala isbihil wusta akan abun nan akan hannunka na tsaki alwusta wannan shine alwusta gashi unsur bunsur wusta sababa ibham to sai ka dora wannan al-ibham ala alwusta kenan sai ka cire wannan ko to shi kuma zaka da shi sai ce wayu shiru bi wa taratan ya halu sai ka bayani bi ismi kadibi wannan kuma ka dora shi sama kana kallo من أول التشهد إلى motsa hannun yana bata wa shi dan da rai yana korar shi dan mana ce wala yushiru bi yadihi yusra ba an hannu sai ga mutum shi na ta haka ya kuskure ne hannun hagu ba a yi da shi ba a yi da hannun hagu da hannun dama ake yi wa yaf'al hadha kulluhu fi tashahhud mana ce wannan zaka yi shi dukkanin tahiyarka duk zaman tahiya zaka yi shi to sai sigatu tashahhud wa du'a ba'dahu ya kamata mu yi karatun mu yi sallah to shikenan ba laihi insha Allah mu tsaya muka yi sallah sai mu yi da insha Allah Allah subhanahu wataala ya datar da mu subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa assalamu alaikum wa rahmatullah